halin duniya ne ka kallo in wani ya shige wani sai ya hita a halin duniya ne ka kallo in wani ya shige wani sai ya hita ba ka tsoron sare mutum dan mutallo mai raba gardama ka sha lugude kowa haye shi dai bai san ni ba ni ban san shi wurin fada can mu garba wurin fada can mu ta hadu ba ka tsoron sare Jihar Kano tana da kisa guda biyu, Sokoto tana da kisa guda uku. Makwaye ɗaure hannunka, dogon shansu ɗaure hannunka. Da ƙara wannan dambe sai dambe ku. Makwaye ɗaure hannunka, dogon shansu ɗaure hannunka. Makwaye ɗaure hannunka, dogon shansu ɗaure hannunka. Na nesa zaburo kai kallo. Jihar Kano ita ce hada baza bulu. Jihar Sokoto ita hada jambaza. Yayayin ba haƙo aliyaro. Shagon ba haƙo shagon yan sanda. Yayayi shagon ba haƙo shagon yan sanda. Yayayi shagon ba haƙo shagon yan sanda daga jihar Kano. Yayayi daga jihar Sokoto. Yayayi na ba haƙo aliyaro daga jihar Sokoto. Shagon ba haƙo shagon yan sanda daga jihar Kano. Bashir Maliki ya ce Sokotawa ba ku yawa. Muka ce na shehu da gaskiya aka yi wani a sake ba kokowa a sake mana to mu jirabe cikin lambe kiran nan mu je mana cikin lambe na wallahi kai mistake ya kai ba mistake wai shagon ba hawa shagon yan sanda ya yi wuta shagon ba hawa shagon yan sanda ya yi asike cikin lambe mu je da cikin lambe mu je da sauri cikin lambe mu je zuwa mahaukaci saman kura jihar Kano da Sokoto. Makwaye daura hannunka dogon shansu daura hannunka. Makwaye daura hannunka dogon shansu daura hannunka. Wai jihar Sokoto bari ba kai mu je mana a sake aka ce muna cikin gano mu je yayayin ba hagu aliyaro shagon ba hagu shagon yan sanda shagon ba hagu shagon yan sanda wai da kula da kai sai godiya kai ke huda kashe ni da ke muda na gode ya ci mai wallahi Cika wala bai raba.
kanka ke fadi yaro wanda ka son kashi ba tuwa